ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro yayi sana'a domin wata rana sana'a tara magani na bacin rana. Sunana Nura. To kasuwa alhamdulillah ga sunan dai ana sai da produit da dama akwai su pat dentifrice, akwai su turaruka ga sunan dai yanzu da su akwai ampul da lamfu duka ana sai da. Ya kai shekara 3 zuwa 4 dai haka. A'a ba da faro na fara ba, daga hannuwa na fara lokacin da hannu nake dan rikewa rike fata da bi da uku da dan turare da hudu da kaza haka dan kadan ina zuba ni koma ana zuba ga leda ina yawo da su dan kadan samu karamin faro yanzu alhamdulillah gashi babban baro har da ma na me ake cewa gashi nan kana gani har da rufani aka alhamdulillah kuma insha Allah ana tunanin tahiya in tayi tahiya insha Allah wata rana ka kuma shi dauri ba ta halal kabar ba ko yan kai. A'a kasuwa ga ba ita dai nake ba, da zuwa na nan ya mai gaskiya karatu yake to alhamdulillah karatu an kuma ina malamin makaranta ne da mun yi da stage muna jira dai dan a da mu bana mun ci da insha Allah Abin nema ko asibi ka ba a toshe kunna. Lalle dai alhamdulillah wanga da santi ne da aka samu sabka ga da ake guda in je ni bado karatu da sahe mun ka sabko karhe 2 na rana sai in taho zuwa mulce zuwa karhe 6 haka sai in dauka kuma in shiga bakin gari haka wai bakin hanya ina dan kasuwanci ne Ko dai ma Allah ba mu sani da mu da zafi. gaskiya sosai na fuskanci kalubale da dama wanda kawai alhamdulillah da yanzu cikin gode Allah ka san cikin rayuwa duk abin da kake yi dole na sai ka fuskanci kalubale da dama na rayuwa duk abin da ka sa in ma kasuwancin na in ma karatu ne in ma ne duka ana samun wannan kalubale. Ba a samun dukiya da zafin nema. Alhamdulillah ci gaba an samu ci gaba inda ko ba komi an biya ma kai bukata akwai abubuwa da dama wanda yanzu haka kaga in ko nauyin kan shi dauka ya rage mu iyayi wani abu duk wata bukata da sa ta nuhu kai tsaye ka biya ma kanka bukata a shi ka shigo da Allah ce alhamdulillah an ci gaba kunan wani. Ya Allah ka raba mu da zafin nema. Gaskiya kasuwa sirri ce amma gaskiya abin da na fara da shi gaskiya kaɗan ne gaskiya bai kai jika 20 ba ma wanda na fara da shi ina a'a wannan da kaji ana cewa ba ya yiwuwa a haɗa kasuwanci da karatu mutum sai in ya sa ragwanci cikin rayuwar shi amma gaskiya tsaf ake haɗa kasuwanci da karatu su dole na ba yiwuwa a ce gaba da sun kai gaba da daidai amma in kai yi karatu shi ne a hankali shi kai kasuwanci shi amma kana haɗawa ka taɓo nan insha Allah in nan ba a dace wannan a dace ko kuma gaba ɗaya in kai sa sai ga Allah ka fito gaba ɗaya. Ka sako hadama ka kasa gano dai. To gaskiya shawarar da zani ba yan jami'a da kuma gaba ɗaya ma kai ɗalibai masu karatu masu neman ilimi kasu dogara ga neman ilimi shi ɗaya yana asirin mutum kasuwanci ko da ya biya wata gata mutum ya fara sai da kaɗan musamman dai ma wa'anga malamai wanda aka ɗauka wanda yan premier promotion da yan dezem promotion na turajen promotion da na belalibiyar kan wanga institute wanga inda ba kwantarar ba rekrutement kawai aga yanzu wanda bai saba da kasuwanci ba ya yi kowa jin bakin ciki wanda ba ya kasuwanci bai iya ba kuma ya yi kowa jin bakin cikin wanda abu amma mu da kasuwancin mu ko an aje mu dai waje kayan awaiwaye mu ci gaba da harkokin mu sai haka ma in jami'a ta in ka ida ko kana cikin ko kudin model sai ka kira tsohi ka ta studio ma ai abun akwai kuma
amma in kana kasuwancin ka ba sai ka kira tsohi ka ce su turo maka kuɗi ba, kai da kanka sai ka biya maka bukata kafin uwaye su biya maka. Allah ba mu tsare da mu da zafin nema. Ina ji bature. To mu a matsayin mu na 'yan kowace ƙananan 'yan kasuwa kira da zane ga shugabanni kiran da za mu yi gare su dai su yi a hankali da Allah, ko da mun fara jan ɗan shaguna mun fara ɗan kewaya irin wannan ka a yi a rika rarrabka mana hankali da damu mai yawa wanda za ta zuwa na kusa da mu kuma da hau ƙasa. Mafi akasari duk abin da ke kashe kasuwanci sai mutum ya zo lokacin da ya fara ya zo ya ɗan aza ɗan teburki ne kawai. Yanzu ni in na zo wanga kamar wanga kaga na zo na aza shi cikin shago an zo an buga mun fatantar da kuma ƙarfi na ai ruhewa zani sai ga na dawo gida ga kuma